sun kira. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Ya Rabbana ya Allah ni da kai ne zana fara roƙon Madina na yau a gare ka wanda baka da tsara. Kai ne ka bana yanzu na gode ilahu ka kara. Garin Madina nake tabara ka yarda in tafi nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Ya rabu ƙagi salatin nan ya zarce dukan kowa. Wurin Muhammadu sirrin nan da ba a tunawa. Shi ne ya zo da duka rama, shi ne ke raba baiwa. Ali sahabu da ku na fake ku yarda in tafi nima. Aikin zan yi wallahi dole na saki, domin Hassan ne kuka umma ki karasa na doki. Tafiya dai tafiya umma ki kara kai ni gidanki. Ki bani biza in ta yabo ganin na tafi nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Da kuɗi magadun baban mu shi ana tijani, da baya gausi in yasi wannan da ya zantani, da baya umar sanda shi ne da ya zamto sani. Sharifi Musa kai mun lamani in tafi nima. Salamu alaika mai raba aiki shewa wali soba, sai dagun sami tawaga da kai ne saba. Yaban manzo ka koya min shehana baba, to shehana kai min izini in zo in tafi nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Salama ala na saman komai Muhammadu Maulana, ni sallama a gare ka Muhammadu haskare ka raina. Salama ala na saman kudura Muhammadu Maulana, tafi in yi ziyara rauda kar na jawo nima. Daraja da kai ta san kanta wallahi na ji aiki, to duniya har ma da kiyama na ji kun zuba aiki. Wallahi manzo na ji ku ne kuke fita kunci, ka bani sirrin yabo in yo in tafi nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Domin yi sata Ali sadauki gaza in ga Madina, domin Hassan har ma da Husaini gaza in ga Madina. To na yi roƙo ni ma in tafi in ga Madina, ka yarda in je in yi ziyara don na sauke nima. Ni na san na ce don Fadima an karba, ko rayuwa ko da mutuwa yabo ba zan dena ba, ko da suluki ko jazaba ba zan dena yabo ba. To dan Muhammadu sirrin Allah in gana tafi nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Sirri ne shi wallahi yayi na ji ba shi da tsara, tafiya dai namijin gaske ka ce da ni mun fara. Mekin ka annabi sashi yayo yawo a titi sarara, ka sa na tafi Madina gaba in gana yi ziyara.
Sarkin Muhammad arziki sai dai ya ga mun samu, idan kuna son manzo ko da insa ko da jinnu, to zai raba mana daɗi aikin nan a bashi ya samu, zai sama alkhairai da yawa ya ganshi yayi Madina. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara nima. Dukannin alramin zona na je kai karɓe ta, ko da can sama ko ƙasai ko ne kuke da sarauta, ko da kudin ko da arewan ko kuke da sarauta, ko da a yamma ko a gabas ko bar nan tafi nima. Zan sa aya ayaban da ne wa ganina, kuma na roƙi Madina annaba gadi kallamarina, a baga Fatima kai ne nan kake haska karena, ka yarda in tafi nima annabi yarda in tafi nima. Garin karamci Madina, ilawa na roƙe ka yarda na je ziyara.